yadda nake kaunar ka kuwa a raina. Wallahi ban sani ba sai kin iya musanta mu. Saboda kin san shi ba wai saboda kin san shi sanin masoyi sai Allah. Duk da kalamun mutum za a gane cewa yana son ka gaskiya ko baya son. Haka ne dai yadda bishiya ba za ta iya rayuwa ba ruwa, yadda tsirrai ba za su iya rayuwa ba ruwa, yadda haka zalika duniya ba za ta haske ba wata, haka zuciya ba za ta taɓa yin haske ba matuƙar babu kai a ciki. Ba na jin cewa numfashi na yana daidaito ba tare da na ji muryar ka. Haka zalika ba na jin cewa ina jikin kaɗaici sai na ji cewa ta fi haka kusa da ni. Masoyi sai na nake a rayuwata ka zanto wani farko ne da yake hatsa jijiyoyin jiki. Ƙarya kike munafuka banza munafuka yofi. Maƙaryaciyar banza maƙaryaciyar yofi. Kurum dan kin ga yana da ƴan canji zaki zo da wasu tsararra mai na kike zo ki wannan ki zo ki kwace min ƴan canji. Dan kin ga ina dan fafa ne ni kuma wanka ne ni ko baban mu mai kuɗi ne. Zaki zo da wasu ƴan canjin kalamai zaki zo da su. Mun waye ki karba ki fara ni. Wurin kin ganne da iPhone ina amfani da iPhone da waya. Kin ganne da kowa ba wani tsirrai. Allah ta rogo ne ba wai tsirrai ba ki rogo ya wanke da kalamu da yake ki wani wannan. Wani ran idan Allah saurara mun da Allah. Kama haka nan kuke. Ko da tsararin kalaman ku wai ku za ku yawa mun ko wani mutum wannan da wannan ku zalunta ku tafiya ku ba an she bayan canji. Ni ba irin su bane ba. Kalaman nan da ne ba su ratsa zuciya ka ji sanyi ba. Ai in ga miki kin san me? Wallahi ko ta gefen kaina ma ba su ba baya. Na raga gefen kaina ma ba su ke ni ba nan ina iya sa miki kenan gurin ba. Nan gurin kai zan sa miki munafuka banza munafuka yau. Munafuka banza munafuka yau. Wallahi sai an samu ki kai wallahi. Ban nan gurin. Shi bane to kai din nan. Kana da lafiya? Kamar ya ni ne mahaukaci? To ka je likita ya duba. Ko bare ne wannan